danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Wata mace ita ma daga ciki waɗanda ita ma za ta ba mu shawara game da abubuwan da ya kamata mata su kiyaye, domin dama ciwon ya mace ne. Bismillah. To ni dai abin da zan ce shine ku iyaye ku ja kunnen 'ya'yanku. Wanda ya kamata ya yi abu shi yake yi, ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. To kuma yanzu yara ƙanana suna tasowa suna lalacewa, wannan ba abu mai yi bane. Gashi kowa ya gama makaranta ba sana'a yi. Ya kamata gwamnati ta duba ta yi taimako ga kashe-kashe yawa a gari. Mu dai kawai abin da nake so mu ce sai dai mu ce Allah ya taimaka kuma Allah ya tsare, Allah ya kare musulmi da a duk inda yake. To mun gode da jin ra'ayin. Ina aiki ne da IGTV. So game da abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu yanzu, kamar idan kana harkar net haka za ka ringa gani abubuwan da ake ta yawan yaɗawa kenan akan cewa ana yi wa ƙananan yara fyaɗe da sauransu, wasu shekara 3 wani shekara 2 ma daidai da sauransu. Wannan ta'addancin shine muke bin mutane muna jin menene ra'ayinsu akan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Menene kake ganin cewa hukuncin da ya kamata a ɗauka duk wanda ya aikata wannan abun nan din? Ai babu hukuncin da ya fi in irin wannan abun ya faru, wayanda suke aikata wannan abun a kama su ma a yanka musu gura. Kagan daga nan ba za su sake ba, domin ba za su samu guran da za su yi irin wannan ta'addancin kuma ba. Ni a ra'ayina haka nike ganin ya fi wannan hukuncin. To shikenan, babu damuwa, mun ji daga gare ka. Bari kuma mu je ga wani kuma mutum shi ma waje menene nasa ra'ayi. Mun gode. Shi ina kira ga iyayen yara mata da maza da dan Allah su ringa kiyayewa da tarbiyyar yaransu, kuma su ringa lura da cewa yaransu ba ya zama dole fa su kula fa da yaransu ba. Kada mutum ya ce zai ringa saki yaransa kawai sakaka haka, kamar irin yawan aike haka. Karamin yaro wanda bai da wayo bai kamata a ringa masa irin wannan aike din ba. Sannan kuma ga irin a ce karamar yarinya a ɗora mata talla, duk mafi yawanci irin wannan abin shine yake kawo wannan matsalolin da sauransu. Da Allah kira nake ga iyayen yara da Allah da su kiyaye, su bari wannan abu. Idan har sun kiyaye da wannan abu, mu ma muna sa ran cewa za mu samu sauƙin waɗannan abubuwa din. Allah kuma ya taimake mu.